Wato abin da nake so ka gane baka biku, al'amura da suke faruwa a asibitin Dutse na jihar Kaduna, alal haƙiƙa abu ne wanda ya ƙazanta, wanda ya ɓaci, wanda abubuwan da likitocin suke yi billahi lazi ko a garin gaba-gaba ko a garin bayi ne ake iya wannan abin da ya kamata a yi kenan. Wato in kana so ka ga likita sai ka bar gidanka misalin karfe 6 ko karfe 5 na safe kafin ka je ka bi layi in likita ya zo kuma akwai iya adadin mutanen da suke gani sai a ce an tashi sai dai kuma gobe. Sannan in ka zo wajen majinyaci rai kwakwai mutuwa kwakwai a rubuta maka test kala-kala in ka je kai test ɗin ka dawo sai a ce maka likita ya tashi. Kaga majinyacin naka in ya mutu ma in ma ya rai wannan ka ya shafa. Sannan kuma za ka zuwa test ɗin da aka baka asibitin fa za a ma test ɗin kana da majinyaci a kwance wai sai ka da an ce test ɗin sai nan da sati ɗaya zai fito. Wannan wanda irin asibiti ne wannan? Ko kuma kana da majinyacinka yana kan gadon asibiti sai wata ta zo ita likita ce ta sa a ɗauke majinyacinka a kan wannan gadon asibitin a sa shi a ƙasa ko a sa shi a wani gurin da ba shi da kyau don ta ɗaura wanda ta zo da shi nata da mashi abin da za ta mata mishi. Saboda haka mu gwamnan Kaduna mai adalci Uba Sani garkuwan talakawa mu mun san baka san da abin da ke faruwa a cikin wannan asibitin Dutse ba. To ya kamata wannan asibitin Dutsen ka dinga kai musu mamaya na bazata kuma ka dinga dubawa kana sa ido akan abin da yake faruwa a wannan jiha ta Kaduna. Saboda alal hakika likitocin da suke cikin wannan asibitin Dutsen wallahi tallahi ba masu adalci bane, azzalumai ne, yan iska ne kuma yan kutuman buro uba ne. Ya kamata mai girma gwamnan jihar Kaduna Allah ya ƙara maka daraja, Allah ya sa ka fi haka. Kai in ana 8 ma kai a jihar Kaduna mu mun amanta mun yadda da mulkinka, amma wasu karnukan likitoci suna so su dinga bata maka aikin da kake yi na so ka ga ci gaban jihar Kaduna. Saboda in aka je aka walakanta mutum a wannan asibitin wani abin da zai fara tunani ai gwamnan jihar Kaduna ne, kuma kai ba ruwanka, kai adalin gwamna ne, ba kai kasa su suke dinga suke yin irin wannan abubuwan da suke yi ba. To ya kamata gwamna jihar Kaduna a sa ido akan asibitin Dutse dan ana rashin mutunci, wallahi rashin mutuncin da ake a asibitin Dutse na jihar Kaduna to billahi lazi ko yan bandit ba sa yin shi. Saboda haka ka sa ido sosai akan wannan abin nan din, kuma ya kamata ce duk lokacin da aka ɗauka majinyaci in aka je asibitin nan a ce akwai likita, amma kana zuwa asibitin nan karfe 1 ta yi to ba maganar likita. Ban sani ba ko girman asibitin Dutsen nan likita kwaya ɗaya ne a ce duk girman jihar Kaduna wannan asibitin Dutsen in ka zo karfe a ce likita ya tashi. To dan Allah dan Annabi mai girma gwamnan jihar Kaduna ya kamata ka sa ido ka lura akan wannan, saboda bayan Allah mutane suna mutuwa a banza akan wasu 'yan iska wai likitoci. Yawwa, saboda haka duk wanda ya ga wannan abin da na yi in shi ma ana masa irin wannan abin a wannan asibitin ko an taɓa ma wani nasa, dan Allah dan Annabi mutum ba dan halina ba kai sharing din wannan abin, so muke wannan abin ya kai har ga gwamna ko kuma wani makusancin gwamna don su gane cewa abin da ake yi a asibitin Dutse ba a kyautatawa. Za a kai ka kai test sai ka je kai test ka dawo sai a ce ai an mance ba a baka roban da za ka yi fitsari ko roban da za ka yi kashi ba. In ka je ka dawo a ce ai bai kamata ba ka bari sai nan da sati ɗaya test ɗin zai fito. To jinyan da kake ka mutu kenan.